Hedikwatar tsaron Najeriya ta bayyana alhininta kan rasuwar tsohon daraktan yaɗa labaranta, Manjo Janar Rabi Abubakar mai ritaya, wanda ya rasu a hannun masu garkuwa da mutane. A cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran hedikwatar tsaron, Manjo Janar Sama'ila Uba ya fitar. Hedikwatar ta ce marigayin ya yi wa Najeriya hidima da ƙwazo a fannoni daban-daban na aikin soja. Hedikwatar tsaron ta ce ta guji magana a bainar jama'a game da sace shi ne domin baiwa ayyukan ceto damar gudana ba tare da wata tangarɗa ba. A ranar Asabar ɗin nan ne dai gwamnatin jihar Katsina ta sanar da rasuwar Janar Rabi Abubakar a hannun waɗanda suka yi garkuwa da shi. Sai dai gwamnatin ta ce ba kashe shi suka yi ba, mutuwa ce ta Allah da Annabi ta dalilin ciwon shuga da kuma hawan jini da yake fama da su. Kusan makonni biyu kenan da yake tsare a hannun masu garkuwa da mutane bayan sace shi da matarsa da aka yi a wata Asabar. Yana kan hanyarsa ta zuwa Katsina daga Kaduna.